Assalamu alaikum yan uwa. Yau za mu kawo muku jerin wayoyin da manhajar WhatsApp za ta daina aiki a kansu a shekara ta 2021. Mu shiga cikin bidiyo. Miliyoyin wayoyi a faɗin duniya na gab da daina WhatsApp a sabuwar shekara. Manhajar WhatsApp ta shahara cikin al'umma inda kusan kowa na amfani da ita. A cewar Wikipedia, sama da mutane biliyan 2 na amfani da WhatsApp a faɗin duniya. Wani sabon tsari da kamfanin WhatsApp ke shirin kawowa a shekara ta 2021 zai hana manhajar kamfanin aiki da miliyoyin wayoyi a faɗin duniya. Zai fara daga ranar 1 ga Januwarin 2021. Bangar ta tattaro wasu wayoyi da manhajar za ta daina aiki, kuma hakan zai tilasta wa masu irin wannan wayoyin ƙara girman ƙwaƙwalwa zuwa OS ko kuma siyan sabon waya. Ga jerin wayoyin da WhatsApp za ta daina aiki a kansu a shekara ta 2021. Apple iPhone 1 to 4 daga 1 zuwa 4, Samsung Galaxy S2, HTC, LG Optimus Black, Motorola Droid. Duk wayar Android da ta fito kafin shekara ta 2010, wayoyin za su buƙaci ƙarin girman ƙwaƙwalwa aiki daga OS zuwa aƙalla iOS 9 ko Android 4.03. Sannan akwai Apple iPhone 45, iPhone 5, iPhone 6, iPhone 6s, Samsung Galaxy S3, Samsung Galaxy Note, Motorola Droid 4, Sony Xperia Pro da dai sauransu.